Da a ce ɗan adam kamar ni yake da yaƙi da shi, da a aljan ya zo da ayar Allah zan faɗa da shi. Cuta marar magani so da amma rashin uba, ciniki marar tabbaci riba ta sabai san uwa shi ba. Tunaka na kan kira so don bai san ɗan gidansu ba, to ashe dai kina da wanda kike so da kin sanar da ni. Gashi kin wargaza ni kin hargitsa ni na ɓata zamani. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu mai taken daga Kannywood. Shirin daga Kannywood har kullum shiri ne wanda yake tattaki kafa da kafa domin tattaunawa da jarumai waɗanda suka shahara a fannin wasannin kwaikwayo, haɗi da producers, directors har ma da editors a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu. To masu kallon mu a wannan karan sai muka garzaya muka tattauna muku da wani babban mawaƙi wanda aka fi sani da Isa Ayagi. Sai ku biyo mu domin gani yadda tattaunawar tamu za ta kasance, tare da ni Amina Bello Abbas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka tambaya, suna Isa Aliyu Abubakar, so amma sunan da duniya ta fi sani shine Isa Ayagi a takaicen takaitawa. Sai batun tarihi da aka tuntuɓa, ni dai asali na haifaffen Kano ne, cikin ƙaramar hukumar Dala wacce ake cewa tushen birni, a wata unguwa da ake cewa unguwar Ayagi. So anan na taso na yi makarantar firamare da ke Aisami, wato Warure Special Primary School da ke Aisami. Na tafi Warure Secondary School da ke Gwale. Bayan na gama kuma na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, nan ma na hattama, yanzu ma haka dai ana nan ana ci gaba da karatu. To abin da ya ja hankali na akan waka, ni dai gaskiya ba zan ce takameme me ya jawo ba, saboda tun gabanin, zan ce kafin na shiga firamare, tun da gaskiya lokacin da na shiga firamare da wayo na sosai, na shiga very recent na shiga firamare. So kafin na shiga na dan fara kwatantawa ya ma ake yin waka, sakamakon unguwarmu ta taso da sha'irai irin masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Rufai Ayagi, wanda yawancin masu sauraron waƙoƙin yabo sun sai shi, da kuma irin su Sani Yusuf Ayagi, shi bayan waƙoƙi irin wanda ya waƙar mutuwa, sannan ya yi ma waƙoƙi na fim tun a da irin su Aya mai nono. So akwai mawaƙa da yawa unguwarmu, dattijawa da matasa da sauransu, saboda haka to ashe ina da background wanda ba ma sai an tsaya dogon sharhi ba a kai, cewa na samu from grassroots, na samu wannan abin ya na shi ne. So kafin ma na shiga firamare gaskiya na fara kwatanta waka tun a makarantar Islamiyya. So wannan shi ne kawai a takaice. To ba zan iya ce muke ga adadin shekarun ba, amma dai gaskiya ko na girma waka a tasowar shekaruna bai fi na bata irin shekara kamar 8 ba, ko in ce 10 a dududun rayuwata, saboda na taso ne gaskiya da son waka tun ga miki tun a makarantar Islamiyya ma, ajin farko na Islamiyya nake kwatanta waka, tun ina yi ana dariya ma har abin ya zo yana ba da mamaki. To zan iya cewa a takaicen takaitawa, a yanzu haka na yi waka akalla ta kai 500. To waƙoƙin da ne suka shahara suna da yawa, sai dai cikin shahara akwai shahara, waɗanda suka fi shahara. So akwai waƙar da ta fara shahara a cikin waƙoƙina, ita ce Hijirar So, waƙar Da Sauran Kallo. Sannan akwai waƙar Mutuka Raba, wanda sunanta Mukullin Zuciya, amma mutane sun fi saninta da Mutuka Raba.
sannan ba da bayan haka akwai irin su ba zan barki ba, irin su gasar bauchi, gasanin waƙoƙi dai da yawa gaskiya. Waƙar da na fi so a ciki gaskiya na fi son inda za a ce waƙar da na fi so na fi son Mutuka Raba gaskiya, saboda saƙonnin da yake cikin ta ya sha bamban da sauran na waƙoƙin, duk da su ma dai akwai saƙonni. Mutuka raba da ni da ke, na yi anniyar zama da ke, babu mai raba mu ni da ke na ba mu kullum zuciya. Rana wata shaida suke ni na ki ne, da za a tsaga jinin jiki sunan ki ne. An mutuwar fuja'a ta zo sanadin ki ne, maza kama hannuna ki taho ta damana, da zan rasa ki masoyiya ranar ku zan bar duniya. Ina ganin yayi haka. Ina da ɓoyayyiyar baiwa gaskiya. A cikin ɓoyayyiyar baiwa ta akwai zane. Allah ya mun baiwar zane, to amma ta dalilin waƙa ya sa waƙa ta ɓoye wannan baiwar ta, tun lokacin da na taso kafin ma a sanna a waƙa sosai ina yi zane ga sauran mutane haka, makarantu, guraren sai da abubuwa da sauransu. Don yanzu haka batun da ake yi akwai wani zane na wajen wani fura da nono da ake sayarwa, har yanzu in na wuce proud ina ganin abin yana min daɗi in ce wannan zane na ne, kuma a lokacin ma har yanzu da sunana a cikin a matsayin ne. So wannan ita ce kamar ɓoyayyiyar baiwa ta gaskiya. Sannan ina da wasu baiwoyi da wanda gaskiya ban fiye faɗan su ba, sakamakon ba lallai mutane su fahimce su yadda ya kamata. A wadda gasanin a cikin ofis ɗin nan ma ya wanda mutum zai iya gani aƙalla a nan ga wajen guda 10 wani abu nan. So wanda suke a gida, kuma wanda na ajiye su, da kuma certificate wanda na karɓa daga makarantu da ƙungiyoyi da sauransu. Wannan ba sai an magana a kai. Ƙalubalen da na fuskanta gaskiya ba zai wuce daga gida ba. Na ce gida, tun daga gida zuwa unguwa. Ni gidanmu gaskiya, a tarihin gidanmu ba wani mawaƙi a gidanmu, kuma a danginmu ba wani mawaƙi. Gaskiya mu yawanci danginmu ko in ce ahalinmu yawanci malamai ne, sai kuma masu karatun boko sosai. So ni kuma na taso da nawa uzurin daban na waƙa da zane. So waƙar ma sai tafi karkata, ya zama na littattafai na makaranta kowanne, ko tsakiyar littafi waƙa ta zo min zan buɗe shi, ko wani malami ne zan buɗe na yi rubutun waƙa. So wannan abin an ta samun matsala a gida, a yaga mun waƙa, a yaga, a ƙona, a yi waye, haka dai abubuwa da yawa. Saboda su karatu suke so na yi, ba waƙa ba su san kowa inda Allah ya tsara mutum ɗan adam rayuwar shi zai yi bayan da za ka yi, kuma za ka yi wannan ɗin kuma ka yi wannan. Ni ƙwaƙwalwata kamar zan iya cewa tana ɗibar abubuwa da yawa a lokaci guda. So kuma alhamdulillah daga baya sun fuskance ni ga yanda idan mutum yana da baiwa ba a daƙile shi a ita. Kuma na zo na alhamdulillah waƙar sun binne ina yi, har ma ana samun nasara. Sannan shi ma karatun har an kai mataki na wani an samu qualification a ajiye, kuma ana ci gaba da yi. Wannan ma abin godiya za mu yi wa Allah. Ina yin kiɗa ita ma baiwa ce ɓoyayya. A cikin waƙoƙina da yawa akwai wanda ni ne kiɗa ɗinsu. Ba na manta ban ce miki akwai waƙar Maryamu Gimbiya ba, ita ma wacce ta yi suna, wacce ake yaushe za ki dawo Maryamu Gimbiya, ga wata zuciya tana rikida kamar wahainiya, wa za a bani Maryamu ba za ta kai ki ba. Wannan waƙar ne kiɗanta da kaina. Akwai waƙar sai waƙoƙin Nafisa, akwai waƙar Gasar Bauchi, duk wannan waƙoƙin ni ne kiɗansu da kaina. Akwai wata waƙa ma ita ma ta yi shuhura, wacce ake cewa daga masoyi zai jura karan tsana, za ya jura kai kawo ko ina. Masu sauraro za su gane ina faɗa. So nan ma kiɗana ne. So na yi kiɗoɗi da dama, amma gaskiya yanzu ban fiye yi ba, saboda
ba a haɗa kuɗi da su sakatar. Ni gaskiya kowane abinci ina so, banda dambu da kuskus, yauwa irin wannan abinci kan nan gaskiya ba na son su saboda suna shaƙi ne. Ina da ɗan ƙaramin maƙogwaro, ko yaya na ci ko da ruwa gaskiya sai sun shaƙe ni. Kira ga ta a zahiri wannan amsar ta take, na fi son manyan kaya kan ƙananu sakamakon ina da ɗan jiki, na sa wa'incan ba sa deserving da jiki. Gaskiya haƙuri, saboda girman haƙuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi shi. Lokacin da wani ya tambayi annabi ya ce ya rasulullahi kamar nasiha, sai ya ce kada kai fushi, ya kuma ce kamar nasiha, ya ce kada kai fushi, ya ce kamar nasiha sau uku, ya ce kada kai fushi. To kin ga idan har babu fushi to akwai haƙuri. To gaskiya na fi ɗaukar haƙuri sau dama, ina yi wa mutum uzuri da tarin yawa kamar sau 50 sannan na kama shi da laifi da akan abin da ya mu. Masoyana da suke bin waƙoƙina cewa su ci gaba da saurara kuma su ci gaba da haƙuri, don wasu sukan kira mu a waya ba ma samun ɗagawa a lokacin, ko wani abu mai kama da haka, ko message ko wani abu mai kama da haka. Sannan a waƙoƙinmu idan suka ji kuskure inda ɗan adam ajizi ne za su iya sanar mana ta hanyoyin da ya kamata, sannan muna ba su haƙuri kuma muna tare da su, kuma har abada za mu ci gaba da ba su gudunmawa daidai da wacce ta kamata. To abin da nake so a tuna da ni shine abubuwan da nake faɗa a cikin waƙa. Ba na son faɗi batsa a waƙa na ko yasassun zance. So wannan abin da fi so a tuna da ni da kuma haƙurin da kuka tambaye ni ɗazu. So wannan shine kawai abin da na fi so a tuna da shi.